shine nake ta ƙara gaya mutanen ƙasar nan. Sarkatu ga yurin ne fa ni nake, sarkatu ga yurin kukan mai kishi. Akwai ƙabila a yadi da aka taɓa haka, ɗan uwansa ya dinga gaya musu ka iji sai da aka rushe su. Muddar muka sake a ƙasar nan aka fi mu yawa, kashin mu ya bushe. Allah ya ba mu ya haka kurin an zuga mutane asibitai. Harkar ƙayyade iyali ba aikin asibiti ba ne. Ina ƙara faɗa dukkanin su san haka. Wanda duk yace aikin asibiti ya hayyanci kansa kuma ya sani. Amma sun karɓa sun rike suna ta zuga mata. Sun ɗauka ran da muka sake aka fi mu yawa wallahi za mu ɗanɗana kuɗin. Mu dai yanzu mun wuce wannan. Tunda muna da amma na bayan mu za mu cuce su. Za mu cuce su muddar muka karɓi wannan abu muka rike. Ko na mutu ba na fatan Allah ya sa a yi haka, amma za a ga wannan. Muddar muka yi kuskure muka daina haihuwa za mu gama da matsala gaba. Allah ya kawo falala ya baka kaki. La in shakartum ne la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Ba azabar wuta bace ta lahira. Nan zai hada mutane da azabar da ba taɓa sanin irin ta ba. Kuma duk abin da za a yi wuta ita maita a dawo a yawan wallahi ba za a bar mu yawan ba. Sai mun tafi kenan. Ai muddar musulmi suna sama to adalci ya tabbata. Annabi sun daman da yazo abin da ya tarar kenan. Zalunci a duniya da rashin kauna. Ba tausayi, ba kauna ko ba adalci. Wannan mimbarin nasu alisa abu ukun nan ya kafa wa duniya. Ƙaunar juna, muhabba, ka so ɗan uwanka kuma ka so ɗan uwanka mutum ma, sannan tausayi, sannan kuma adalci. Abin da ya kafa kenan duk inda aka je wannan ake a musulunci. Tuma rayin da babu wannan shi kenan ɓanna ce za ta shiga, cutatarwa ce za ta shiga. To da haka yi alaihi salatu wassalam ya kafa wa'annan. To idan inda muke da yawa wannan ake tabbatarwa. Amma muddar aka samu musulmi suka yi ƙasa ba su da ƙarfi to babu abin da ba za a yi ba. Duk abin da ya faru a Bosnia domin sani da hankalinmu da komai, abin da ya faru a Belgrade haka mun sani, haka ake ta yin waɗannan abubuwan. Kaga sir ta tukufi na dina wal huram, addini da alfarma ake take tarsu, haka ake ta fama. To ubangiji ya ce in ya kare yadda yake shine sa musulmi su zama su ne a sama, to sai su tsaye da adalci. Dan ba a yadda su da rayuwa ba adalci ba. Walakin Allah zu fadlin alal alamin, sai dai ubangiji ma abocin falala ne